Dalilan da ya sa muka taso kamar yadda wayanda suka bayani da baya suka bayani cewa a ci gaabeero kungiya ce wadda aka yi domin haɗa kawunan zabarmawa duk inda suke a faɗin duniya. Kuma alhamdulillahi Najeriya muna cikin ƙasashen da muke da yawancin zabarmawa, wanda zan iya cewa ma baya ga Nijar zai yi wuya a samu ƙasa wadda take da zabarmawa masu dumbin yawa irin Najeriya. To da jin fitowar wanga kungiya muka ji labari aka gayyace mu kuma muka shige ta, kuma muna matukar murna da irin kudurorin da kungiyar take da su. Kuma alhamdulillahi yau taron da muka zo mun ga irin al'adunmu wayanda ni dai karan kaina rayuwata ban taba ganin irin wayanga al'adun wasannin da aka yi nan na zabarmanci. To alhamdulillah muna matukar murna sosai. Ya ba mu shawa gaskiya sosai, saboda mun na farko dai ya sa mun haɗu da 'yan uwanmu wayanda mun daɗe muna communication da su, misali ta hanyar WhatsApp wanda ba mu san juna ba. Wanga taron ya sa mun haɗu da su, mun san juna, mun gaisa, kuma mun ji daɗin irin yadda muka ga taron ya samu karbuwa da kuma irin wasannin al'adun da aka yi.